Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara shahararren mawaƙin Hausa ne mai taimakon jin kai wanda ya mai da hankalinsa ga kawo ci gaba ga al'ummanmu. Alhaji Dauda Kahutu wanda aka fi sani da Rarara mawaƙin Hausa ne wanda ake alfahari da shi a ƙasar Hausa. Ga shi marubucin waƙa kuma mai taimakon kan al'umma. An haife shi a gidan mutunci, a gidan mahaifinsa Malam Adamu da mahaifiyarsa Hajiya Hawwa'u Adamu a garin Kahutu da ke karamar hukumar Danja da ke jihar Katsina. Asalin wannan shahara da Rara ya yi ta samo ne tushe daga makarantar allo ta karatun alkur'ani mai girma. Rarara mutum ne wanda tun yana yaro ya tashi da kwazo da juriya kuma ya tafi Kano domin zurfafa karatunsa na alkur'ani mai girma, inda ya zauna a makarantar Malam Aramma Zubairu Tukuntawa a matsayinsa na almajiri a makarantar allo. Ya yi 'yan ayyuka da sana'o'i kanan kamar su ya sai da man fetur domin ya iya dogara da kansa. Duk irin wannan ƙalubale hazaƙar Rarara sai ta ƙara bayyana take yi. Ya riƙa ba da waƙoƙi, yana yin waƙa kuma yana wasu aƙida irin ta bayan kiɗan Hausa. A matsayinsa na mawaƙi mai rubutu waƙa wanda kuma ya iya sarrafa su, Rarara ya kasance mawaƙi kuma ɗan siyasa. Ya yi zarra a matsayin ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan jam'iyyar APC wannan tamu mai albarka. Baya ga nasara da ya samu a matsayin ƙwararren mawaƙi, Rarara bai tsaya ga waƙa kaɗai ba, ya kasance cikin sahun gaba wajen harkar noma, sha'anin lafiya, ilimi, tallafa wa mutane su zamo suna iya dogara da kansu. Irin taimakon jin kan Rarara da ke yi na al'umma ba ɓoye yake ba. Ya bullo da tsare-tsaren taimaka ma jama'a iri daban-daban a cikin jihar Katsina da wasu wurare. Ya gina makarantun Islamiyya da masallaci na zamani a Kahutu, kuma a yanzu yana gina masallacin Juma'a a garin Kahutu din. Haka kuma ya gina asibitoci da makarantu a garuruwa daban-daban a jihohin Kano da Katsina. Ya yi amfani da ƙungiyarsa wacce ya kafa domin neman riba, wadda ya kafa ba domin neman riba ba, sai dai domin taimakon ta fuskar bayar da jari, ga mutum ga mata da majajen suka rasu wanda Allah ya ma cikawa suka bar su. Matasa da marayu a jihohi biyu, Kano da Katsina, waɗansu da kuma waɗansu makwabtan. Kuma yana samar da taimakon takin zamani, maganin ƙwari, kayan noma ga manoma, sa'annan kuma yana bayar da jari ga 'yan kasuwa maza da mata. A fannin ilimi, Rarara na ɗaukakar nauyin ɗalibai don zurfafa karatunsu a makarantunsu na gaba da secondary school, kuma yana samar da kayan koyo da koyarwa ga 'yan makaranta na primary da secondary. Ya kuma gyara makarantun secondary da yawa da suka lalace a Katsina da Kano. Bayar da digirin girmamawa da waɗannan nasarori
masu burgewa ga Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Da matakin da ya kai wanda ba kowa ya samu irin wannan dama ba, tare da gudunmuwar da yake bayarwa bayan wajen gina al'umma da kuma amfani da yake yi da shi wajen kyautata arzikin ƙasa da rayuwar al'umma. Mahukuntan jami'ar wannan makaranta mai albarka European American University ta Falana ta zamo mai yabo gare shi da bashi digirin girmamawa a wannan rana.